Barka dai, sunana mai suburbuda, ɗaya daga cikin makabta fasarar Algaita Studio. Na san kuna so ku san meye wannan Shibi Player ɗin. Daidai ne fa. Shibi Player manhaja ce ta musamman ta kallon fina-finai na musamman. Me yasa na shi na musamman? Saboda akwai fina-finai fasarar Algaita waɗanda akan wannan manhaja kadai za a iya kallon su. Kamar su Makiyaya, San ƙauna, Rarori uku, Sarki, Fashin magarkama, Malin, da dai sauransu. Daidai ne fa. Kuma kada ku ji an ce manhajar kallo gaban ku ya faɗi ran kacakam gijo. A'a, babu ruwanka da data face ɗan ɗigo ɗaya ɗan tsurutsu haka. Shi ma din ba na kallo bane, na tantance ingancin ɗan kallo ne. Amma kada ku gindaya domin yanzu na zama muku cikakken bayani ta yadda idan ba su bane a cikin kanka za ka gane. In ko baka gane ba, to ba makawa ba tantama ka zama. So brain. Yanzu mu fada cikin wayata domin ku ga yadda Shibi Player ke aiki. Daidai ne fa. Yauwa to ga mana a cikin wayata. Yanzu mataki na farko shine zamu fara shigar da manhajar Shibi Player zuwa cikin wayar mu. Kana da zabi guda ɗaya a cikin biyu. Ko dan downloading da yake tura maka fina-finai ya shigar maka da manhajar cikin wayar ka yi maka install. Ko kuma in kamata kake ka fi so ka yi komai da kanka zaka iya shiga adireshin yanar gizo ka sauke wannan manhaja kai tsaye ka shigar da ita cikin wayarka. Gashi ba ta da nauyi duka bata wuce MB 3 ba. Kawai browser din wayarka zaka bude in ma Chrome ce in ma Opera sai mu shigar da shibi madadin ka sa com sai ka sa top sai ka sa enter. Dan na enter ke da wuya zaka samu kanka a wani shafi mai madannin download wanda kana dannawa kai tsaye ba ɓata lokaci zai fito maka da wani rubutu na bayanai. Kada ka damu da duk wannan bayanan kawai sai ka danna download anyway wanda ke ta bangaren dama kenan. Yawa da zarar ka danna shi kawai manhaja za ta fara sauka ba ɓata lokaci ga ta ma har ta kammala sauka sai kawai ka danna open. Gashi nan yana tambaya ko za ka iya install sai ka sa install. Yawa to yanzu gashi ya install sai ka danna open. To kana danna open gashi nan zai fito maka da wannan rubutun to sai ka sa go to settings sai ka danna wannan ka ba shi izini kenan sai ka dawo baya. To kana dawowa baya nan gashi nan internal storage ma'ana kenan yana duba cikin asalin memory na kan waya din ba wai na memory card ba. Yawa to gashi da zarar an danna wannan an shiga ya gwada scanning internal storage ma'ana yana laluba cikin memory waya domin ya ga ko zai iya samun video na film. To amma gashi nan ya sa 0 ma'ana bai samu ba saboda haka yanzu mu je mataki na gaba shine misali mu shigar da film a cikin waya sannan mu bude. Shi ma dai film din hallau ana iya zuwa wajen dan downloading ya tura wa mutum zuwa cikin wayarsa. Haka zalika mutum zai iya saukewa daga yanar gizo ya shigar da shi zuwa cikin wayarsa. Ko abokinsa ko kuma wani wanda yake da film din zai iya tura mishi ta zanda. Abin da dai ake bukata shine idan za a tura film din a tura cikin memory kan waya ba cikin memory card ba saboda ta nan ne kadai manhajar za ta iya ganin shi ta bude shi. Kasancewar na riga na sauke film din daga yanar gizo kawai ni yanzu abin da zan yi shine zan ɗauko shi in shigar da shi cikin memory kan wayata. Saboda haka yanzu gashi nan gashi nan internal storage na wayata. To saboda haka yanzu zan ɗauko film nan gashi nan kawai na janyo shi ciki kai tsaye. Yanzu film ya shiga memory kan waya saboda haka za mu buɗo manhajar Shibi Player. Daga nan kuma sai mu danna wannan. Gashi hallau ta sake sa scanning. Yanzu haka Shibi tana lalubo film din ne kuma duk inda yake akan memory kan wayata za ta ɗauko shi ta buɗe shi. Yanzu ta kammala kuma ga dukkan alamu ga film nan ta gan shi. Ƙuri'ar zinari. Kamar yadda yanzu haka ake ganin wannan film din a cikin manhajar, to haka za mu saki wasu fina-finai na musamman zuwa nan gaba na kallo a iya wannan manhaja. Kasancewa ita wannan manhaja ce ta ja akalar ɗaukan nauyin fassara su. To yanzu za mu jarraba kallon wannan film idan muka danna gashi nan kai tsaye abin da yake faɗa cewa enter the code dole sai ka sa lambobin buɗewa. Ba zai buɗe ba sai ka sa lamba. Da kai kati mai dauke da lambobi na musamman kamar dai katin da ake sa kuɗi a waya idan za a yi kira. To lambobin da ke jikin wannan kati ake shigarwa domin a buɗe fim a kalla. Kuma hakan ba yana nufin cewa duk lokacin da ka zo kallo sai ka sake sa lambobin ka buɗe fim bane. A'a, in dai ka buɗe so ɗaya shikenan ka riga ka buɗe shikenan na dindindin. Shi ma wannan kati hallau za a iya samun shi a hannun 'yan downloading a tare da fim. Haka zalika za a iya samu a wasu kafofinmu na yanar gizo ko kuma ta hannun wasu zababbun jami'anmu a Telegram ko WhatsApp. Shi dai yanzu wannan fim jira yake a samu shi kati kafin ya buɗe. Amma kan nan bari mu ga tallan fim ɗin tukunna. Da zarar ka danna wannan
ka gama kallon tallan fim ɗin kuma ka ga gaskiya ya burge ka, kana so ka ga cewa ka kalle shi, to abu na gaba da za ka yi shine in ka zo ka danna dai hallau dai na tambayan kati. To shikenan daman na siyo kati na, saboda haka kawai yanzu abin da ya rage min shine in shiga. To lamba kati na gashi nan zan sa 086661803. To kamar yadda dama aka ce shi bi player babu ruwanta da data, face a waje ɗaya tak shine daidai kafin aika waɗannan lambobi, domin za a buƙaci digon data ɗaya wajen tantance sahihancinsu. Da zarar an tabbatar za a ba da izini daga yanar gizo. Yanzu bari mu danna mu tura lambobin domin a tantance. Kankace ko buga shi har an tantance kuma an tabbatar da sahihancin wannan kati da aka shigar. Gashi ya sa extracting video data, ma'ana kenan yana kokarin bude wannan fim. To yanzu kafin fim din ya bude ma bari mu kashe datar mu saboda a tabbatar da cewa wannan manhaja babu ruwanta da kallo da data. To kun gani ba tare da bata lokaci ba har ya bude. Sannan data a kashe take. Yan wasa 8 daga kauye daya. Ka san dokar kuwa? Ga sauti targa hoto garau. In kuka yi tunani akan asali za su kawo daukaka gida. Gashi asalin fim din ma da aka sa ba shi da nauyi a cikin waya. Nelson Mandela. Dan wata kasar ne? A'a ba Indiya ne fa. Kamar yadda kuke gani fim yana ta tafiya, kuma gashi nan dai data a kashe take. To haka wannan manhaja take aiki babu ruwanta da data. In ka sa fim kawai sai dai ka sha kallon ka. Yawa yanzu idan kuma muka koma baya sai mu je mu danna wannan madannin. Da zarar mun danna wannan koriyar alamar za ta fito. Hakan tabbaci ne cewa wannan fim ya zama mallakin kallon ka, sannan kuma zai hana manhaja sake tambayar ka lambobi idan ka sake zuwa zaka bude ka kalla daga baya. Yanzu gashi nan bari mu danna kai tsaye. Yanzu za mu ga ba zai bata lokaci kamar karan farko ba. Kai tsaye gashi ya bude, kuma ko da yaushe ka zo kallon ka kana dannawa zai bude ba tare da ya bata maka lokaci ba. Kun ga da yadda manhajar shi player ke aiki. Matakan dai guda uku ne. Na farko shigar da manhaja zuwa cikin wayarka, wanda in kai na farko shikenan. Na biyu kuma tura fim zuwa memorin kan wayarka. Na uku kuma wato na ƙarshe ka anta ya kati shikenan sai ka sha kallon ka. Da fatan wannan bayani ya bada hasken da ake bukata. Mun gode. Kun ga abin gwanin sauki ko? Yanzu kawai idan kana so a tura maka fim idan ka je wajen dan downloading, idan baka da shi player zai tura maka ita. Zai tura maka fim din da kake so ta zanda zuwa wayarka, sai kuma ya siyar maka da katin lambobin budewa. Idan kana so abokinka ko budurwarka ko buroza naka ko kozan naka ko ma waye naka shi ma ya kalla a wayarsa, duk sai ka siya musu katin lambobin budewa kowa daya. Domin kuwa da zarar ka tura wa mutum fim din ta zanda zuwa wayarsa, to shi bi player din wayarsa ba za ta bude fim din ba har sai an shigar mata da waɗannan lambobi na budewa. Za ka iya sauke manhajar Shibi Player a shibi.top, ko kuma wanda ke da ita a cikin wayarsa ya hankada ma zuwa cikin taka wayar. Haka zalika dan downloading zai iya tura maka tare da fim din da kake so ka kalla. Ga 'yan downloading da ke Najeriya, Niger, Kamaru, Ghana da sauransu kuma suke son zama dillalan mu a wannan sabon tsari, sai su kira mu a wannan lambar kamar haka 08084258620, ko su tura mana sakon email a adireshin mu kamar haka algaitamarketing@gmail.com. ko ta melesi. Kana fara kira wai? Hello?